Josh Amopitan wato sabon shugaban hukumar yawwa INEC. Yawwa sabon shugaban. Bai kamata ba, in zaman gaskiya ake, bai kamata i ci gaba da zama ba. Yawwa Nasiru ya rubuta makala ne mai peji 80. Peji 80 ne da makalarsa, na karanta kimanin peji 50 da wani abu. Wallahi abin da na karanta ya tada mun hankali. Kuma in dai abin da ya rubuta din nan shi ya rubuta, kuma tabbas shi ya rubuta, ba zai yi wa 'yan arewa adalci ba a wannan hukumar. Duk inda musulmai da wanda ba musulmi ba suka tsaya takara ba zai musu adalci ba, kuma duk inda bahaushe ko ba fulatani ya tsaya takara da wanda ba bahaushe ba ko ba fulatani ba zai musu adalci ba. Ba zai adalci ba. Kuma bayanin abin da ya sa na faɗa haka. Na farko dai makalarsa baki ɗaya ce legal opinion ce. Mu gane cewa shi lauya zai iya wakiltar wani ya yi bayani da yawun wani ya ce ina wakiltar wane ga abubuwan da ya ce mai. In ya irin wannan misali, in wani abu ya faru, Nasiru zai iya zuwa ya ɗauke ni a matsayin lauya, ba da ni aka yi abin ba, da Nasiru aka yi, shi sai ya mun bayani, ni sai in fara da gabatar da kaina cewa lauyan Nasiru ne. Duk abin da zan muku bayani a cikin wannan takardar Nasiru ne ya gaya min, saboda haka da yawun shi nake magana. Kaga a irin wannan gudun Nasiru ba za a ce abin da na faɗa a takardar ra'ayina ba ne ko? To a wannan takardar da sabon shugaban INEC ya rubuta, ra'ayin shi ya faɗa, ba wani ya wakilta ba. Gaskiya ne ra'ayin a matsayin lauyan kowa ba, a matsayin shi ya rubuta ne, kuma daga ƙarshe ya sa hannu ya kuma buga tambarin shi na lauya cewa shi yayi wannan rubutun. Kaga kenan ba wanda ya isa ya zo ya ce mana wani ya wakilta, ba kowa ya wakilta ba, daga farkon takardarsa mai feji 80 har zuwa ƙarshe ba inda ya ce wani yake wakilta a matsayin lauya. Wannan abu na farko kenan. A cikin Nasiru ya tabbatar da cewa ko kuma ya ikirarin cewa ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya, musamman ya ce a jihar Plateau da jihar Benue da jihar Taraba. Kuma ya kawo abubuwan da ya ce hujja ne wanda ba ɗayansu da zai tsaya, yake nuna cewa waɗannan su ne hujjojin shi na cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Kuma har abu na biyu ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake yi. Cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Kaga ba iya musulmai ya zarga ba, har da ita gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya ya zarga cewa da su ake wannan kisan ƙare dangi. Abu na uku ya ce Fulani kwata-kwata ba kabila ba ce a Najeriya kafin yakin Usman Dan Fodio. Kwata-kwata wai Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, ba kabila ba ce, ba ta cikin ethnic groups ɗin Najeriya kafin yakin Usman Dan Fodio. Kaga sai mu ce to ya za ka yi da Wangarawa traders da suka zo Hausa land tun daga 14th century, shekara 14th century zuwa na 18th century, shekara 400 kafin yakin Dan Fodio. Ai mafi zance mafi sahihanci ma da 11th century suka zo. 11th century ne shine zance, ana akwai wasu na cewa 14th century, amma mafi shahara shine 11th century. To kaga yau shekara 1000 kenan ko, to yakin Dan Fodio ba shekara 200 bane yau? Shi kuma kaga yakin Dan Fodio an yi shi 19th century, shekara 200. To Nasiru, wannan ma ana maganan Fulanin Hausa land ne, Fulanin bangaren Adamawa da Gombe fa. To nan Hausa land ne. To shi cewa yake kwata-kwata wai ba Fulani a Najeriya kafin yakin Dan Fodio, wai daga yakin Dan Fodio ne aka shigo da su Najeriya suka kama mulkin mallaka ga 'yan Najeriya. Abu na hudu Shata, kanka wannan indire ma wani abu, Shata yi waƙar bakan da mai Shata. Na'am. Da yake cewa mai tumaki mai jakai. Haka. Ai ba yana nufin tumaki. Yo, Nasiru ya yanke. To, abin nan Nasiru zai dawo insha Allah. Edita Naziru, ga waɗansu abubuwan da ya faɗa waɗanda na yanko saboda mutane su ji. Dan wani waɗanda musamman wanda suka tsani Fulani za su ji daɗin wannan maganar da ya to, amma duk inda ya maganar Fulani sai ya haɗa da Hausawa. Kuma har yake ba da misali akan Hausawa waɗanda suke zaune a Taraba, da waɗanda suke zaune a Plateau, da waɗanda suke zaune a Benue, da waɗanda suke Kaduna.
yake cewa wai aikin Hausawa da Fulani shine sai su tashi wai daga garuruwansu sai su je garuruwan da ba nasu ba, jihohin da su minority ne, sai su zauna a wannan guri. In suka zauna suka ɗan daɗe sai su dinga kiran ƴan uwansu suna tahowa su ma su zo su zauna a wannan guri. Wai idan suka ɗan jima aka fara mantawa to sai su fara ikirarin cewa su ma ƴan gurin ne. Ga abin da ya faɗa da Turanci saboda mutane su abin nan. Yake cewa the Hausa and the Fulani do settle in any area of their choice in Nigeria as guaranteed by the Nigerian Constitution. Abin da yake nufi anan yace Hausawa da Fulani halin su ne su je su zauna a duk inda suka ga dama kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar. Sai yace after some time, bayan wani dan lokaci da zaman su, their population will increase. Yawan su sai ya fara karuwa as a result of multiple procreation, saboda yawan haihuwarsu. And arrival of their king's folk, kuma da kiran da suke wa ƴan uwansu to settle with them, su zo su zauna tare da su. Ga Nasiru nan ya dawo, bari in dawo da shi sai in karanto mana. Nasiru, ina karanto ɗaya daga cikin paragraphs ɗin da shugaban INEC ya rubuta ne akan Hausawa da Fulani. Bari in koma daga farko abin nan saboda na dan abin nan na san kuma wasu za su yi recording kila su sa wannan gurin. Yake cewa the trend Abdu has described, wato ya kawo wanne mai suna Abdu a sama, yace is what takes place in Christian minority ethnic group predominant areas in Plateau, Benue and Taraba State. Yace wannan abin da Abdu ya faɗa a sama na halin Fulani da Hausawa shine yake faruwa a jihar Plateau da Benue da Taraba. Yake cewa abin da yake faruwa kuma shine the Hausa and the Fulani do settle in any area of their choice in Nigeria. Yace Hausawa da Fulani sukan je duk inda suka ga dama su zauna a Nigeria as guaranteed by the constitution, kamar yadda constitution ya ba su dama. Yace after some time, bayan dan wani lokaci, their population would increase as a result of multiple procreation and arrival of their king's folk to settle with them. Yace bayan lokaci kaɗan Hausawa da Fulani sai kaga yawan su ya fara karuwa a guraren da suka je suka zauna a Plateau da Benue da Taraba din. Yace kuma yawan nasu yana karuwa ne saboda yawan haihuwarsu da kuma kiran da suke ƴan uwansu su zo su zauna tare da su. Usually in colonies, yace sukan zo ne in colonies, sai yasa colonies a bracket, ma'ana kamar suna zuwa ne kwamba colonies, kuma anan amfani da shi ne a matsayin masu mulkin mallaka. Kungiya. Yawwa, suwa suke wannan Hausawa da Fulani. Yace in suka zo suka zauna, yawan su ya karu dalilin yawan haihuwa da karuwar waɗansu wanda su ma suke zuwa. After some time, bayan ɗan wani lokaci kaɗan, memory fades. Sai kuma mutane su fara manta asalinsu cewa ai baki ne. And they feel comfortable, sai kuma su fara jin daɗi a wannan gurin da suka zauna. The settlers su share kafa kawai su zauna. Yawa. The settlers, waɗannan mazaunan kazo shi ma yana kiran mu settlers kamar yadda waɗanda suke kashe Fulani da Hausawa a Plateau da Benue. Yan kama wuri zauna. Yawwa, ‘yan kama guri ga zauna, yace start asserting ownership of the lands of their host. Sai su fara wato da'awar cewa wannan guri da suke zaune nasu ne, ba gurin waɗanda asali suke zaune a gurin ba. Yace naturally this leads to resistance by the host and insistence by the settler. Yace to wannan sai ya sa su masu gurin sai su fara cewa a'a ba su yadda ba, su kuma ‘yan kama guri zauna sai su kama cewa ai gurin nasu ne. Then attacks and clashes occur with mutual casualties. Yace daga nan sai a fara kashe juna. Either or both sides accuse each other of genocide and crimes against humanity. Yace daga nan sai kowane bangare ya fara zargin dan uwan shi cewa yana yi masa kisan gilla, kisan kare dangi. Yace government looks the other way round, the other way. Daga nan ita kuma gwamnati kawai sai ta kula da abin ta mai da ta yi kamar bata sani ba. Hence the violence keeps revolving. Haka za a yi ta kashe juna. Conflict entrepreneurs perpetually smile to the banks. Su kuma waɗanda suke siyar musu makamai su yi ta karɓan kuɗin makamai suna kaiwa banki at the expense of other people's life. Yace haka za a yi ta yi as
events unfold, other criminal activities such as the armed robbery, armed banditry, kidnapping, cultism, yace haddasa sara suka, kalare da yan daba sai su ma su shigo gurin. Dan Allah akwai yan kalare da yan daba a Plateau da Benue da Nasarawa, amin da Taraba. Amma gashi nan shi shugaba INEC yana cewa yan kalare da yan ECOMOG da area boys sai su zo, and the destruction by terrorists such as Boko Haram occur. Government will kaza abin da nake magana, kaga shi yana maganan cewa halin Hausawa da Fulani shine su je guri su zauna, su kama guri su zauna, sai su gayyato mutanen su fara zuwa, sai kuma su dinga yawan haihuwa, sai su kada a gurin, sai su fara cewa gurin nasu ne. Ya ce haka Hausawa suke a Benue, haka suke a Taraba, haka suke a Plateau. Wannan ɗaya daga cikin gurare kenan. Bari in karanto mana wani guri. Editor Naziru, anya shi mutumin arewa ne ko shi wannan mutumin? Mutumin arewa ne saboda ita arewa ai mutane da yawa da basu fahimta ba, shine aka ce arewa su dauka wani wuri ne da yake wuri daya. Diversity din da yake cikin arewacin Najeriya babu shi a Najeriya, babu wani bangare a Najeriya da yake da shi, ka gane. To amma saboda irin su amufitan da sauransu, su suka sa gaba ɗaya duniya ta ɗauka cewar arewa wani wuri ne kawai da yake kawai wuri ne na Hausawa da Fulani musulmai, ka gane, babu wasu a ciki da suke zaune suke abin. Amma kaga shi a arewa duk karatun sa ya zama lauya, har ya zama professor, har ya zama san, ba inda ya taba zuwa a arewa yayi shi duka a Plateau, ka gane. Amma kuma shi yana cewa shi minority ne, ba shi da gata, ba a iya mai komai. Amma kaga kuma gashi har ya zo ya zama shugaban INEC chairman. Kuma shi ba Bahaushe bane, ba Fulani bane, ba margi bane ba. Amma asalin sa ina ga dan jihar Kogi ne. Dan jihar Kogi, dan Kogi state ne. Amma dai a Plateau komai na rayuwarsa anan abin da yasa nake muku wannan tambaya. A cikin paper ai ya ce wai population din arewa na ƙarya ne. Yawan mutanen mu muka ƙara dan mu nuna mu na? To ai shi baya irin su da makamantansu, su ba sa ɗaukar kansu a matsayin arewa ai, ka gane. Saboda su kaga shugaban INEC da Nasir zai ce population census in Najeriya ƙarya ne, yan arewa ba su kai wannan yawan ba, ta ya zai yi wa yan arewa adalci? Da haka kwata-kwata wannan mutumin Kubulama ko bai kamata ba fa mu tashi tsaye cewa bai kamata ba, an yi kitso da kwarkwata a warware. Wallahi bai kamata ya ci gaba da zama a wannan hukumar ba. Haka Nasiru, bari ka ji wani paragraph da yake magana cewa Hausawa su suka fi yawa da Fulani su suka fi yawa a custom da aikin 'yan sanda da aikin soja. Shi yasa duk abin da aka sa so a Najeriya sai su kare bangaren wato kabilar su ki kare sauran kabilu. Ka ji abin da yake cewa, yace since it is the agenda of the Fulani to Islamize Nigeria, the whole of Nigeria, yace saboda dama bukatar Fulani shine su musuluntar da Najeriya gaba daya. They have used the machinery of the state, yace suna amfani ne da wato madafun iko, deliberately handed over to them by the colonialists. Yace kuma madafun ikon nan da Hausawa da Fulani suke amfani da shi don su musuluntar da Najeriya, wato da gangan turawan mulkin mallaka suka basu to advance their cause at all times. Kuma madafun ikon na? Tunda su colonialist din musulmai ne ba? Musulmai ne, sai suka ba mu dan mu musulantar da Najeriya. Yace to bayan colonialist sun ba mu power, sun ba mu madafun iko dan mu musulantar da Najeriya. Sai yace the period of military regime was used maximally. Sai aka zo kuma aka yi amfani da lokacin soja to create states and local governments. Aka kirkiri jihohi da ƙananan hukumomi and set boundaries in a manner that gives economic and political advantages to the Hausa and Fulani. To Hausa Fulani. Sai aka yi jihohi da ƙananan hukumomi da gangan aka yanka su ta yadda ya ba wa Hausawa da Fulani ƙarfin iko. Ethnic wato group, ya ba Hausa da Fulani ethnic group ƙarfin iko. Yace the military regime ensured that major strategic appointments went to the Hausa Fulani. Su kuma military regime din nan suka yi kokari suka tabbatar da cewa duk wani wato babban mukami a Najeriya an ba Hausawa ne da Fulani.
while their promotion in the public service, especially in the military, police, and custom, etc., was accelerated. Wai kuma sai aka ba su promotion na gaugawa a soja da ɗan sanda da aikin custom. The well-orchestrated plan paid off for them because the other ethnic groups did not realize their agenda to Islamize the whole of Nigeria. Wai kuma wannan abin da Hausawa da Fulani suka yi ya ba su dama sun yi nasara domin sauran kabilu ba su gane abin da su suke so su yi ba. And by the time the plan was being understood by some, not even all the ethnic groups, the damage has become too much. Yace a lokacin da sauran kabilu suka farka, to a lokacin an riga ma an gama dameji. Yace the military, the police, custom, and the public service as a whole have been taken over completely with the Islamic fundamentalists planted in strategic positions to supervise the final phase of the agenda. Suka yace wai a lokacin da sauran kabilu suka farka, masu rajin kare haƙƙin musulunci an sa su sune 'yan sanda, sune sojoji, sune custom, sune ma'aikatan taking over. Kuma sun yi taking over. Wanda nake so in ga ma kafin network ɗina ya samu matsala. Abinda nake so in ce ma kafin network ɗina ya samu matsala, dan wata magana ce kaɗan, magana shata da yake cewa mai tumaki mai jakai. Ai tumakin ba wai ana nufin tumaki dabbobi ba. Mutum ne zaka gan shi mutum amma kansa jaki. Misali mutum mai lauya, ƙwararren mai ilimi, a ce shi zai zo in rubuta cewa musulmai ne suka yi taking over din sojoji da 'yan sanda da waye na Najeriya, kuma ya rubuta wannan abin ya tafi. Ne da yake verifiable, za a iya zuwa a bincika. To ai Nasiru ka san da yake aboye suka rubuta suka tura Amurka takardar, ai ba su san cewa za a bankaɗo ta yau a zo ana maganar ba. Ko bai san cewa za a zo a bashi wannan mukamin a daidai wannan lokacin da Trump yi wannan atishawar ba. Yawwa. Yana sanar. Nasiru, abin da yasa na dan karanto mana portion din nan kadan saboda in kuka zo sharhin ku kaga za ku lura da waɗannan abubuwan da ya faɗa, wanda kamar yadda yace peji 80 ya rubuta, peji 80 ya rubuta. Kuma yake nuna cewa Boko Haram da 'yan bandit su ma yakin dan fodiyo suke ci gaba da shi. Shi ba da baki sai suke kashe mu, suke zuwa masallatai muna sallah su sa mana bam, suke tare mu a hanya su kakkashe mu, su yanka mu, duk dan fodiyo suke yi aiki. Haka wace irin magana ce wannan? Edita Naziru, ki shiga tsokacin ka sai mu goma gurin Nasiru ya kara dauraya. Ni dai abin da yasa na karanto waɗannan Edita Naziru kafin ka shigo, kaga anan mutumin nan karare yake fito da kiyayyarsa ga Hausawa, karare yake fito da kiyayyarsa ga Fulani, karare yake fito da kiyayyarsa ga 'yan arewa, yana cewa arewacin Najeriya wai population ɗin ƙarya aka yi mana. Kuma yanzu gashi yana ƙarya cewa wai mu muka yi taking over. Mu muka kankame aikin soja da aikin ɗan sanda da aikin custom da ma aikin gwamnati baki ɗaya, kuma mun yi haka ne wai don musuluntar da Najeriya baki ɗaya. A ciki in kaga abubuwan da yake faɗa a wannan feji 80 ɗin, zan karanto wasu ƙari, Edita Naziru, amma ka yi tsokacinka.